na tuna da wata amma ba zan faɗi wace ce ba. Burjinta kenan. To Allah ya sa mu dace. So wannan shine burjin Mizanu. Wannan bidiyon shi na yi ne indirect ba kawo TikTok na yi shi ba, kawai na shiga kyamarar wayana ne na yi saboda na kwana biyu ban yi bidiyon ba. Ban san dai yaushe zan posting ba dai amma dai a kwanaki nan zan posting. Idan muka dawo kuma a babi na aure, Mizanu ya fi dacewa ya auri macen Himlu ko kuma namijin Himlu a zamantakewa kenan. Amma idan ke mace ce, Mizanu yana da kyau ki auri mai burjin Dalhu ko mai burjin Jauza'u. Idan namiji ne kuma yana da kyau ka auri mai burjin Ƙausu ko mai burjin Himlu ko mai burjin wannan Uzzu. Zamantakewan ku da juna hakan na da matuƙar kyau da tasiri. Za ki iya rayuwa ko za ka iya rayuwa da sauro saboda dararin ku ɗaya ne, amma ba wai an ce rayuwa da sauro ɗin mafita ba ne. No, shi yakan zamto maka last option ne. Kun gane? Yakan zamto last option ne. Idan ka ce maɗalubinka kake nema to ka nemi mace mai burjin Aries, Himlu, narin ɗaya kenan. Duk da dai samu na da wahala. A nan da ya kamata in tsaya ko? To na gode, assalamu alaikum.